الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. bayan haka masu kallonmu barkanmu da sake saduwa a mashhurin filinmu na martabar sahabbai wanda muke gabatarwa duk sati a nan Maiduguri babban birnin jihar Borno Najeriya. Kamar yadda aka saba a yau ma ina tare da Sheikh Abubakar Kyari Muhammad hafizahullah don gabatar da wannan shirin. Akramakallahu, sanda zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan masu kallonmu ba su sha'afa ba, a satin da ya shuɗe malam ya koro mana bayani game da yadda Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yake kula da sallan dare, yake tashi da daddare, yake sallah, yake bauta wa Ubangijinsa. Hamma malam ya kawo mana bayani cewa Sayyidina Umar akwai lokacin da ya tashi ya yi alwala don ya yi sallah da daddare kenan, sai humum ta game shi, bai samu ya yi sallan ba, hakanan kuma bai samu ya kishingida ya yi bacci ba, saboda yana tunawa da yadda makoman al'umma za ta kasance ƙarƙashinsa. Malam ya fara mana wannan bayani kenan, sai lokaci ya same mu sai muka tashi. Insha Allahu akramakallahu, yau ma zai ɗaura mana daga inda ya saya. Akramakallah, shin idan akwai abu da ya rage na wato halaka da ya shuɗe sai a ɗaura mana, kuma tambayan da zan fara bujurowa bayan wannan shine, shin akramakallahu, yaya yanayin yadda Sayyidina Umar yake kula da tattalin arziki na al'umma ta ɓangaren cinikayya da kasuwanci a zamanin da yake khalifa na musulunci radiyallahu anhu. falatafaddal akramakallah. Barakallahu fik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu fik. Hakika muna bayani ne akan khalifa na biyu shine Umar bin al-Khattab, Umar al-Faruq radiyallahu anhu wa ardahu. Umar bin al-Khattab, abin da yasa muka ɗau lokaci muna magana a kansa bayan ya zama khalifa saboda lokacinsa ya fi na sauran khalifofin tsawo, da kuma an samu futuhat a zamaninsa. Radiyallahu an Umar wa an jami'is sahaba. Amin ya rab. Umar bin Khattab, kamar yadda ka kamo kan zaren, yadda muka yi bayani cewa ya kasance yuhibbu salata fi kabidin laili. Umar bin Khattab yana son ya yawaita yin nafila tsakar dare. Tsakar dare, musamman sulusi na ƙarshe. Kuma ya kasance yana mai tada iyalansa su yi nafilfilu cikin dare. Saboda Umar bin Khattab ya san cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan aka zo sulusin dare na ƙarshe Allah yana saukowa sama duniya, saukowa da shi ya san kayansa, ba mu san kaifiyar ba. Yana mai faɗin cewa ina mai neman yafewa in yafe mai, ina mai bukata in biya mai bukata, ina wanda yake son wani abu in bashi. Umar ya kasance yana raya dare, kuma yana yawaita karanta wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha al'aya har zuwa ƙarshe. Ya karanta wannan aya ya ce ku kula da sallah cikin dare, yana wa iyalansa nasiha. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, kamar yadda muka yi bayani kwanakin baya, yana ɗaya daga cikin goman da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu albishir da aljanna. Umar bin Khattab ɗan aljanna ne tabbas, ko shakka babu. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya mutu ya bar duniya sai da ya tabbatar wa duniya ta wancan zamanin cewa Umar bin Khattab ɗan aljanna ne, kamar yadda sauran sahabbai suke ɗan aljanna. Har ma'aikin Allah ya mutu, wannan magana tana nan, ba abin da ya shafe ta. Kenan Umar tabbas ba abin da zai hana shi shiga aljanna, saboda ma'aikin Allah cikin mafarki ya ga gidan Umar cikin aljanna, har ya so ya shiga gidan
wani abu sai ya hana shi ya ki shiga yace saboda kishinsa har Umar ke cewa a alaika agharu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. to Umar duk da wannan certificate da yake da shi, duk da wannan ɗaukaka da yake da ita a wurin Allah, wurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, yana wahal da kansa cikin dare zai tsaya ya nafila. har ma wani lokacin Umar bin Khattab yana cewa fa wallahi ma astati'u an usalliya wala astati'u an arquda. idan ya tashi Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana nafila cikin dare, wani lokacin sai kasa tsayuwa da kafafuwarsa, ya fashe da kuka, ya durkusa, ya tsuguna, ya zanna da gindinsa ɗauɗoyoyinsa, yana kuka, bayi da ƙarfin da zai tsaya ya yi nafila. gashi yana son ya yi nafilan Umar bin Khattab radiyallahu anhu wa ardahu. sannan kuma ya ce idan na bar sallan na kwanta ba zan samu yin bacci ba. shi ba nafilan ba, shi ba yin baccin ba, wani lokacin kuma ya samu yayi. ya fashe da kuka. sai sahabbai suka tambaye shi ya amiral mu'minina lima zalika. sai amirul mu'minina Umar bin Khattab ya ce min hammi bin nasi, saboda ina tunanin yadda mutane suke rayuwa a ƙarƙashina, waɗanda Allah ya ɗaura min nauyinsu a kaina, yaya zan tafiyar da su. duk da cewa Umar bin Khattab yana adalci wurin hukunci, wurin kyauta, amma duk da haka yana tunanin mutanensa idan ya zo ya tsaya sallan nafila. ya ce ba na iya bacci, ba na iya yin sallah. radiyallahu an Umar wa radiyallahu an jami'is sahaba. har ma Umar radiyallahu an yana faɗin cewa wa inni la'aftatihu sura fama adri afi awwaliha ana an fi akhiriha. wallahi zan zo in tsaya nafila, in ji Umar, cikin dare zan fara karatun ƙur'ani, ina karanta ƙur'ani. idan na kama karanta wata sura, ƙarshe sai in rikice, ba na ganewa cewa ina farkon sura ne ko ina ƙarshen sura. saboda tsoron Allah, saboda nutsuwa, saboda firgita, yana tunanin waɗanda yake kiwata. kada Allah ya tambaye shi a samu wani kuskure cikin jagoranci da ya yi. akramakallah, wannan ya koya ne daga makarantar manzo sallallahu alaihi wasallam ba. tunda manzon Allah yana sallan dare har kafafuwarsa digansa su kumbura. a ce masa yaya zaka wahalar da kanka, sai ya ce ba zan zama bawa mai godiya bane. barakallahu fi. hakika ma'aikin ya koya ne, shi Umar bin Khattab ya koyi irin wannan wato nafulfulu ne daga faɗin manzon Allah da kuma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. manzon Allah yana wahal da kansa wurin yin nafila cikin dare, har matarsa ta ce mai ba za ka hutar da kanka ba, Allah ya riga ya yafe ma, ka samu yafiya daga Allah. sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata to in har na samu yafiya daga Allah, ba zan bawa mai gode ma Allah ba akan wannan yafiyar da sauran ni'imomi. to kaga Umar bin Khattab barakallahu fi ya koyi wannan ne daga makarantar ma'aikin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ko kaga wannan darasi ne ga shugabanninmu na yanzu, darasi ne ga jagororinmu na yanzu, su san yadda za su tafiyar da mutanensu, su tabbatar cewa sun yi adalci tsakanin mutanensu, su tabbatar cewa sun yi hukunci da littafin Allah, su tabbatar cewa ba su zalunci kowa ba, ba a cuci kowa ba a ƙarƙashin kularsu. su shugabanninmu, wannan kalubale ne gare su. Umar bin Khattab ya kasance yana yawan addu'a, duk da cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da Umar radiyallahu anhu dan aljanna ne, amma Umar yana roƙon Allah, yana mai faɗin cewa Allahumma ja'al amali kullahu salihan, Allahumma ja'al amali kullahu salihan waj'alhu khalisan liwajhika wala taj'al li ahadin fihi shay'a. Umar yana roƙon Allah, yana mai faɗin cewa ya Allah na roƙe ka, duk ayyuka da nake aikatawa ka sanya shi ya zama don kai nake, ayyuka ne na ƙwarai, ayyukan nagarta ya Allah. Ya Allah na roƙe ka, kada ka sanya, kada ya zam cewa akwai riya cikin aiki da nake yi. duk da cewa Allah ya karɓi ayyukansa. yana mai roƙon Allah, yana mai faɗin cewa Allahumma in kunta katabtani shaqiyan famhuni waktubni sa'ida. Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana mai addu'a, duk da cewa shi dan aljanna ne, yana mai faɗin cewa ya Allah na roƙe ka, idan kaddararka ta riga
ka riga ka rubuta sunana cikin shaƙiyai lokacin da nake cikin mahaifiyata cewa zan cika shaƙi ne, ya Allah na roƙe ka ka goge wannan shaƙiyanci da yake tare da sunana, ya Allah ka sanya ni in zama sa'idi dan aljanna, ya Allah. na'am kaga dukkanmu an riga an rubuta cewa shaqiyun am sa'idun tun muna cikin mahaifiyarmu. amma kuma malamai suna mai faɗin cewa duk wanda ya tashi akan abu yana kula da ibada yana bautan Allah to zai tsufa kuma ya mutu akan wannan abin. shi yasa ake son musulmi ya sabar wa kansa aikata ayyukan alkhairi, insha Allah da wannan kuma zai cika. Umar bin Khattab saboda kishi akan mutane su ɗau hanyar Allah su gyaru, yana umurtar su bi iqtirabil muti'in, su zama suna kusantar masu biyayya ga Allah. kullum kwaɗayi sa kenan, yana mai faɗin cewa iqtaribu min afwahil muti'in wasma'u minhum ma yaqulun fa innahum tatajalla lakum umurun sadiqa. Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana mai faɗin cewa ku zanto kuna neman kusanci da masu bautan Allah, ku zanto kuna neman kusanci da masu tsoron Allah, masu nisantar haram, inji Umar radiyallahu anhu, domin kusantar mutanen kwarai, mutanen kirki masu bautan Allah tsakaninsu da Allah, da abin da suke faɗa da aikin da suke aikatawa yawanci zaka tara cewa gaskiya ne, domin Allah yakan bayyana musu gaskiya wani lokacin. kaman yadda Umar bin Khattab yake kwadaitar da mutane su kusanci masu biyayya ga Allah. Darasin da ya wuce mun yi bayanin cewa Umar bin Khattab ya ce wa Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu cewa zakkirna rabbana, ka tunatar da mu ubangijinmu, ka tunatar da mu ubangijinmu, ka tunatar da mu ubangijinmu. Abu Musa al-Ash'ari ya kama karatun Qur'ani, Umar yana sauraron karatun Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhuma. Sauran sahabbai suna zaune, baka Umar wa baka man haulahu. Umar ya fashe da kuka, sahabban da suke kusa da Umar suka fashe da kuka saboda karatun Abu Musa al-Ash'ari. har ma an ba manta ba, in ba manta ba ka dan yi ta'aliki da labarin na Ibn Mas'ud. Kwarai. Barakallahu fik. Amin ya rabu. Wannan yana nuna himmatuwar Umar bin Khattab radiyallahu anhu wurin wato ibada, wurin kwaɗaitar da mutane wurin bautan Allah. Umar bin Khattab ko shakka babu dan aljanna ne. Allah ya karfafa musulunci da shi. Sheikh Ahmad barakallahu fik, wannan ya tunatar da ni, wato bayan mun yi karatu satin da ya wuce, na samu wani text message. Text message, kasan mun yi bayani akan cewa wato a kasar Iran da akwai kabarin Abu Lu'lu'a al-Majusi wanda ya kashe Umar radiyallahu an Umar, gulam na Jubair bin Mut'im, abin nan Mughira bin Shu'ba, gulam na Mughira bin Shu'ba. Barakallahu fik. Muka yi bayani akan cewa Abu Lu'lu'a har ma kai addu'an cewa alaihi ma yastahiqu min Allah. Ni ma nayi bayani a kansa. To wani ya turo man text message mai tsawo, kuma ina ganin irin mutanen nan ne wanda suke zagin Abubakar, suke zagin Aisha, Rafida kenan. Wato sai yayi bayani akan cewa shi ai Umar din sharrinsa da saban Allahnsa wal iyazu billah ya mafi na Abu Lu'lu'a al-Majusi. Kuma Abu Lu'lu'a al-Majusi da ya kashe Umar din ai yayi daidai a irin fadarsa, ya ringa yaba ma Abu Lu'lu'a al-Majusi. Dama irin wayannan texts din muna samu. Wato akramakallah, maganar tasa haka yake a wajen irin su waɗanda ba musulmai ba. Barakallahu fik. Saboda liyaghiza bihimul kuffar. Liyaghiza bihimul kuffar. Wato wannan magana da ya faɗa ya kushe wa Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Magana haka take a wurin ire-iren su da ba musulmi ba, majusawa. Duk wanda yake kushewa Umar ko baya son Umar, duk wanda yake kushewa Anas ko Abu Huraira ko Aisha, wallahi shi da ba majuse ba babbanci. Dan Imam Malik rahimahullah wa radiyallahu anhu ya ce duk wanda ya kushe sahabi ko ya ki sahabi ya fita daga musulunci, saboda Allah cewa ya liyaghiza bihimul kuffar. To in kana bakin ciki kana jin haushin sahabbai
kai kafiri ne. Na'am. Wannan ko shakka babu. Saboda haka shi wannan mutumin ya ringa yaba ma Abu Lu'lu'a al-Majusi. Kuma mu irin wannan text message idan muka samu wato ƙarin ilimi ne za mu sake yin bayani akai. Kaga a takaice zan yi bayani kafin mu zo kan wato mutuwa Umar radiyallahu an Umar wa ardahu. Wato zan kawo a takaice Abu Lu'lu'a al-Majusi Gulam na Mugira bin Shu'ba. Akwai lokacin da Umar bin Khattab, ina faɗin wannan ne domin mutane su san cewa waye Abu Lu'lu'a al-Majusi, wanda Rafida suke girmama shi. Umar bin Khattab yana wucewa sai ya ga wani shago a buɗe, sai ya ga wani bawan Allah ya hura wuta yana hurawa, sai ya tsaya ya tambaye shi, ya ce me za ka yi da hura wutan nan da kai? Sai ya ce zan hura wuta ne in kera wato abubuwa, ni najjari ne kafinta kuma haddad ne ni makeri ne. Shi din ne wannan Abu Lu'lu'a al-Majusi. Sai Umar ya ce masa, na ji labarin kana faɗin cewa za ka iya kera raha wanda yake aiki da iska. Idan aka ce raha duwatsu ne, za a ga an kera su an ɗaura ɗaya akan ɗaya ana nika alkama da shi. Hasan akwai wani hadisi da yake magana akan cewa idan malami idan bai aiki da iliminsa ba, idan aka jefa shi wuta kayan cikinsa gaba ɗaya za su fito ya duru biha kama ya duru himaru bin raha. Wannan hadisin nan. To raha, to da ya faɗi wannan Umar ya ce masa mun ji labarin cewa za ka iya kera raha wadda zai aiki da iska ba tare da an kama an rike da hannu ba. Da buɗar bakinsa ka san me ya ce? Sai ya ce ya Umar bin Khattab, la asna anna laka ma yasma'u bihi ahlul mashriqi wal maghribi ala abi lu'lu'a ma yastahiqu min Allah. Ma'ana anan yayi tauriya ne, wato ya nuna, ya faɗa sayyidina Umar zai kashe shi ne ko zai masa keta, wata makida. Zai masa wata makarkashiya. La asna anna, yake faɗa Umar, la asna anna laka ma yasma'u bihi ahlul mashriqi wal maghribi. Zan yi ma wani abu ya kai Umar, ba ma arraha din ba, zan yi ma wani abu wanda mutanen gabar da yamma duk duniya za su ji wannan abin. Ashe shi dama ya ɓoye da gina. Umar kuma a lokacin ma jikin shi ya bashi ya ce to wannan yana nufi na da sharri. Kuma hakan aka yi Sheikh Ahmad barakallahu fi. Amin wa iyyak. Umar bin Khattab yana cikin sallan asubahi a raka'a ta biyu. Abu Lu'lu'a al-Majusi dama ya shirya hanjar ɗinsa wuka da zai kashe Umar. Da ya kera wannan wukan, dama shi hadda ne makeri ne. Sai ya ringa shafa dafi, kullum ya ringa shafa masa dafi ya bushe, ya shafa da tsawon wata ɗaya yayi yana shafa ma wannan makamin dafi don ya kashe Umar. Rannan Umar yana sallah radiyallahu anhu, sallan asuba a raka'a ta biyu, sai Abu Lu'lu'a ya zo cikin duhu, sai ya daga wannan, sai ya dafa ma Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Ɗaya wuka a kirjinsa, ɗaya a gefensa, ɗaya a ƙasan cibiyarsa, wanda ya sa a ƙasan cibiyarsa sai ya ja wurin, sai ya faɗi, hanji suka fito radiyallahu an Umar saboda zafin wannan abin ya faɗi, bai cike sallah ba. Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu wa ardahu shi ya cike wannan sallah. Aka ɗau Umar kafin a je gida. Abu Lu'lu'a al-Majusi alaihi ma yastahiqqu min Allah wa radiyallahu an Umar wa an jami'i sahaba. Amin ya Umar bin Khattab, Abu Lu'lu'a al-Majusi garin gudu ya shiga sahu, kafin a kama shi ya caki wannan da wukan da dafi, ya caki wannan, ya daki wannan, ya farke wannan da wuka, sai da ya caki mutane ɗaya 13. La haula wala quwwata. Cikin mutane 13 nan mutane 7 ne suka mutu. Karshe sai aka samu wani bawan Allah ya rufu da mayafinsa bargo, sai ya yi wata dabara, ya cire bargonsa ya jefa ma fuskan Abu Lu'lu'a al-Majusi, ya rufe fuskarsa. To Abu Lu'lu'a da ya gane cewa ya shiga hannu, sai ya daga wannan abin nan, wukan nan da ya kashe Umar, sai ya kashe kansa. Shi ya kashe kansa, bala'i kan bala'i. Aka ɗau Umar aka je gida. Umar bin Khattab baya cikin hayyacinsa a lokacin, bai mutu ba amma yana cikin jini jina-jina. Umar bin Khattab da aka je gida yana kwance, da ya zo ya komo hayyacinsa, farkon abin da ya tambaya,
ya ce a sallan nas, Allahu akbar. a sallan nas, shin mutane sun yi sallah? Saboda himmatuwar Umar radiyallahu anhu da sallah, a sallan nas, mutane sun yi sallah? Aka ce mai sun yi sallah. Ya ce wa Abdullahi bin Umar ɗansa, kawo mun zo min da ruwa. Sun ɗauka yana neman ruwan nan ne don ya sha. Na'am. Da aka mai ruwa alwalayi ya yi sallah radiyallahu an Umar saboda himmatuwa da sallah. Na'am. Himmatuwa da sallah. Umar bin Khattab radiyallahu anhu wa arda. Umar, na'am, akramakallah, shi wannan mutumin nan da yake cewa sayyidina Umar ya cancanci abin da irin kisan gilla da Abu Lu'lu'a ya masa. Ai shi idan da zai tuna, abu ne wanda duniya ta shaida cewa sayyidina Umar adali ne. Barakallahu fi, kwarai da gaske, kwarai kuwa adali ne. Musulmai sun yaba masa, wa'anda ba musulmai ba sun yaba masa, orientalist ma sun yaba masa, mustashrikin ma sun yaba masa. Har zuwa wannan zamanin namu, ko da za a kawo tarihi na mutanen da suka yi adalci, suka kwatanta adalci a duniya, wannan korowa da za a yi ko musulmi ne zai yi ko wanda ba musulmi ba ne zai yi, dole sai an kawo sayyidina Umar radiyallahu anhu an sa a ciki, wanda ya rubuta littafin nan na mutane da suka wato canza duniya. Ai ya kawo sayyidina Umar ciki mutum na 20. Kwarai da gaske. Ashe wannan ya nuna cewa duk wanda yake so ya canza wannan abun ba zai yiwu ba, saboda musulmai da waɗanda ba musulmai ba, banda majusawa amma sun yadda cewa sayyidina Umar mutumin kirki ne. Kwarai da gaske. Ya samu shaida. Ya samu shaida daga musulmi da waɗanda suke ba musulmi ba. Wato suna da wata dagina ce a cikin zuciyarsu. Akwai wata dagina hiqdu cikin zuciyarsu na kin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman kuma Umar radiyallahu anhu. Abin da yasa suke kinsa yayi futuhat, ya ji wa masu bautan wuta, ya tabbatar da tauhidi, shi yasa ba sa son Umar. Umar ya yi hukunci, ya tabbatar da tauhidi, ya ba da umarni an sassare ko an rurrusa wuraren da ake bautan wasu abubuwa ko kuma tsoron kada a bauta ma wa'annan abubuwa. Wato saboda ya karya daular majusawa. Ya karya daular majusawa. Su kuma ba abin da suke so a rayuwarsu kamar bautan kabari. Shi yasa za ka je kasashensu da irin kasassun Iraki, idan ka je sun fi girmama kabari fiye da sallah. Saboda haka Umar bin Khattab radiyallahu anhu irin matsayi da yake da shi a wurin Allah, ba yadda za a yi su sauke shi daga wannan matsayi. Da matsayi da yake da shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za a ga duk wani yanzu a irin wannan zamanin idan ya zo ya fara yin magana akan Umar bin Khattab ko kuma Anas bin Malik ko kuma Abu Huraira, to ba sabon abu bane, ya dauko ne cikin littattafai. Kamar yadda misali nake ji ko kuma nake gani ta video, za a ga akwai wani bugagge a Kano, bugagge wanda bayi da addini, bayi da alƙibla, ya fito ya karanta hadisai cikin Bukhari ya fassara ba irin fassarar magabata ba, ya yi tawilat, ya ringa zagin Aisha ciki, ya ringa zagin Abu Huraira, Anas bin Malik, kusan ma cewa ya ba wani mai suna Anas bin Malik, tahaddi yake yi. To irin wannan mutumin ina ganin sa sai ya ringa cewa ai ya yi bincike cikin dare, ban yi bacci ba, kuma duk ƙarya ce. Sheikh Ahmad barakallahu fi, amin. Wallahi wayannan maganganu akwai wayanda dama suka rubuta shi, akwai kiristoci da suka rubuta, akwai mustashriqun da suka rubuta, akwai kuma arrafida wayanda suke kin sahabban manzon Allah suka yi rubuce-rubuce akai wayannan sahabbai, irin su Abu Huraira, irin su Aisha, irin su Umar bin Khattab. Saboda haka ƙaryar banza ce zai fito ya ce ai na kwana ina karatu ina bincike. Larabci mutum bai iya ta ba. Akwai wani YouTube ɗinsa da naji, wannan shi mulhidin da yake magana akan wato wani hadisin nan wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wata baiwa za ta zo, kuyanga za ta zo a garin Madina, saboda kaskantar da kai da manzon Allah yake da shi, za ta kama hannun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ta je sai ma'aikin Allah ya ce mu je duk wani layi da kike bukata a layin garin Madina in biya miki bukatanki. Sai ya fassara wannan da cewa ai wannan hadisin da aka kawo ko na Buhari ko na Muslim, an tuhumi ma'aikin Allah da yin zina da baiwa, wal iyazu billah. Kaga wannan rashin sanin iya larabci ne.
ai akwai hadisi na makin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a min amirihi shay'an, duk wanda ya ga wani abu na kuskure tare da shugabansa fala yubdihi alaniya, kada yayi bayani yawa, kada yayi bayani akan minbari yayi fallasa, walakin me liyakhudh bi yadihi wal yaqlubi. Liyakhudh bi yadihi ana nufin ka je ka kama hannun shugabanka. Larabci yana da wato ma'ana, saboda haka shi ya fassara wannan ne da irin hawar da ke cikin zuciyarsa, saboda haka amil ne. Kuma in gaya ma Sheikh Ahmad barakallahu fik, duk wanda ka je a irin wannan zamanin zai fito fili ya ringa kushe Aisha, Umar, Anas bin Malik, Abu Huraira, ko ya ringa batanci ga Buhari da Muslim da wane ne, to wallahi bugagge ne, ya samu tabuwar hankali. Akwai wani tasha yanzu bana ganin sa, wanda wani mutum ne wato yana maganganu, wani me sunansa ne na manta sunan, yana ta maganganun banza akan Aisha da Umar da Anas. Wato yanzu dai amma ba mutumin nan da larabci ne ake nan ahlul bait ne ba ko shi fadak ba shi ba, ya dade fa shi ma sunansa din ma ya kwanta min, wani balarabe ne. Akwai ahlul bait tv wanda wani zindiki Hassan al-Layari yake, Layari nake faɗa, Hassan al-Layari, yau baraka ahlul bait tv, ahlul bait ne tv ba. To wannan gidan talabijin Hassan al-Layari, da kaga irin bayani da yake akan su Anas, Abu Huraira, Aisha, kai kasan cewa hankalinsa bai cika ba. Wallahi Ahmad, na gaya ma, na tabbatar ma, duk wanda yake irin wannan akan sahabbai to hankalinsa bai cika ba, idan aka bincika yana da tabuwa. Kuma karamakala rashin iya Qur'anin su fa, wato abin gaba ɗayan su haka suke. Hassan al-Layari nan ma akwai wani program da na gani da yake yi, yana karanta aya nan da ke magana akan Annabi Dawud alaihi salam, ya jibalu awwibi ma'ahu wa tayr, sai yake karantawa ya jibalu awibbi ma'ahu. Kaji ba barakala, ba sa karanta Qur'anin daidai. Su batanci ga sahabbai ita ce aqidar su, shi yasa suna da kurakurai wurin Qur'ani kan mu'jiza ce, kowa yana iya kuskure, amma kada ta zame ma mutum al'ada. Kurakurai da gudun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan na Kano bugaggen nan wanda bai san abin da yake ba, mulhidi, ba kurakurai da yake a cikin Qur'ani aka kama shi da shi. Saboda haka baya son a zauna din ne ai. Wal iyazu billah, Allah ya tsare mu, radiyallahu an Umar wa an jami'i sahaba. Akramakallah, zamu je hutu rabin lokaci insha Allah. Masu kallon mu za mu je hutu rabin lokaci, idan muka koma bi iznihi ta'ala malam zai daura mana daga inda muka tsaya.